Matsalar sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta jima tana ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya daidai lokacin da mahukunta da ma wasu ƙungiyoyin sa-kai ke fafatukar faɗakar da jama'a akan illolin wannan mummunan ɗabi'ar. A jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, jama'a sun ga ɗaya daga cikin illolin wannan mummunan ɗabi'a lokacin da wani matashi mai suna Musa David ya bakunci lahira sakamakon halin da ya shiga bayan da ya sha miyagun ƙwayoyi. Hukumar tsaron 'yan ƙasa ta Civil Defense wadda a hannunta matashin ya soma magagen mutuwa ta ce ba kama shi ta yi da laifi ba. Iyayensu ne suka nemi taimakonta bayan da suka lura da mummunan halin da ya shiga bayan miyagun ƙwayoyi da suke tuhumar ya sha. Ma'awiya shine mataimakin kakakin rundunar a jihar Kebbi ya kuma maganta da yawun kakakin rundunar Abdulhakim Adeyemi. Abin da ya faru shine David Musa ya yi shaye-shaye ne inda ya fita hayyacin shi har ya kai yana ikirarin zai kashe wani daga cikin family ɗinsu. Ganin haka ne yasa shi nashi ɗan uwan wato Daniel Samuel Galadima ya bi taimakon ma'aikacinmu saboda a zo nan ofis a kawo shi domin a samu wannan shaye-shayen da ya sauka. Bayan an kawo shi har ya ba da haƙuri da sauransu ya ɗan sauka daga cikin wannan shaye-shayen da ya yi sai ya buƙaci a kai shi domin ya kewaya. Ya je kewayawan ne tare da ma'aikacinmu yana kallon shi ko da ya fito sai aka gan shi da jini ya rike wuyansa. A lokacin da hukumar tsaron ke kokarin wanke kanta daga mutuwar Musa David wanda ya rasu bayan da aka garzaya da shi a asibitin Yahaya da ke cikin garin birnin Kebbi domin a ceto ransa. Su kuwa dangin mamacin sun ce duk da yake ba kama shi da laifi hukumar ta yi ba, amma dai sun ga sakacinta bari har ya jefa kansa ga halaka. Mrs. Tina Augustine ita ce goggon mamacin. Inda muka ga laifi rashin da suka ga yanda suka kwana da shi. Rashin sa mishi handcuff da basu yi ba ko ga kafa ko ga hannu shine kadai abin da muka ba su laifi, amma ni yanda na doka akan ba suspect bane, ba su so su yi mishi abin da zai cutar mishi, shi yasa suka bar shi a haka nan tunda an ce adana ne an kai dan kada ya abun ga. Yayin da jama'a ke garzayawa gidan mamacin domin ta'aziyya, masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ganin akwai saura da fafatukar da ake yi wajen ilmantar da jama'a akan illolin wannan mummunar ɗabi'a, yayin da iyaye su ma ya dace su ƙara sanya idanu ga yaransu. Farfesa Tukur Muhammad Baba na daga cikin masharhantan wanda ke ganin ita ma gwamnati akwai abin da ya dace ta ƙara yi domin magance wannan matsalar. Babban abu shine gwamnati kuma ta dukufa wajen gyara tattalin arziki. Ya kasance matashi in ya tashi in baya makaranta to yana da sana'an yi. So da yawa zaka ga cewa yara na shiga irin waɗannan hadarin ne don ba su da abin yi, ba makarantar, ba sana'an yi, ana zaune sai ana maganan kwallo, ana maganan abubuwa da ba su kai ba su ƙara komai ga rayuwarsu ba. Sannan su kuma hukumomi masu ƙayyade sarrafa da saida da rarraba irin waɗannan kwayoyin ya kamata a fara bin doka sosai duk. Matsalolin sha da safarar miyagun kwayoyi dai sun hallaka jama'a da dama a Najeriya duk da kokarin da mahukunta ke yi na magance matsalar. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya. Kwayoyin tramadol samfarin Royal kimanin 339,364 da kwayoyin Exol da ake kira farin malam kimanin 8,000 ne hukumar yaƙi da fataucin miyagun kwayoyi wato Okritis ta gabatarwa manema labarai, waɗanda ta ce jami'anta sun kama a hannun wasu mutane 5 dukkansu 'yan Nijar bayan gudanar da binciken da ya kai su ƙauyen Yaboni da ke kewayen birnin Yamai. Komisar principal Nana Aishatu Usman Bako na mai magana da yawon hukumar 'yan sanda. Wani ɗan safarar ƙwayoyin dan kama satin da ya wuce, dan kai bincike sai binciken ya nuna cewa ashe ba shi kadai bane. Akwai wani babban gungun su a nan kewayen birnin Yamai. Wannan ƙwayar daga inda ta hito, ta biyo ta Ghana ta iso nan wurin. Kudinta miliyan 700 take yi in an saida ta. Waɗanda suke aiki inda ake gine-ginen zinariya su ne suke aiki da wannan ƙwayar, kuma ba nan kadai za ta tsaya ba, har ƙasar Libya za su tura ta. Hukumar ta kuma gabatar da motoci 3 da babura 2 haɗe da zunzurutun kuɗaɗe miliyan 5 da 'yanka na sefa da wasu kayayyakin na daban waɗanda ta ce ta kama a hannun waɗannan masu safara. Mataimakin alkali mai kare muradun gwamnati a babbar kotun birnin Yamai substitute procureur Bubakar Ahmadu Suleiman ya yaba da wannan aiki da ke bukatar samun goyon bayan al'umma da gwamnatin Nijar. Kwayan nan ita ce ummal aba'isa ta'addanci saboda ta'addancin sufurin mutane da ake kaiwa turai, ta'addanci na terrorism na kashin al'umma da ta'addancin shigo da makamai, duka wannan mutanen da suke wannan ta'addanci sai sun yi amfani da waga kwaye.
da ko da yaushe in ka ga mai ta'addanci yana tare da mai saida mashi kwaya. Saboda haka muna kira ga gwamnati, muna kira ga masu kama ma gwamnati su ba wa ga ma'aikata ta yakin kwaye su ba ta kaya na gari su yi aikin su yadda ya kamata. Muna kira ga al'umma kuma su ma idan suka ga abubuwan da bai kamata cikin gari ba su zo su bayyana musu. Duk da matakan da hukumomi ke ɗauka don ƙara zuba ido a kan hanyoyin zirga-zirga, fataucin miyagun ƙwayoyi wani al'amari ne da ke ƙara tsananta a 'yan shekarun nan a Nijar, abinda ke nunin buƙatar ƙara mai da hankula wajen ayyukan faɗakarwa. In ji Idrisa Amadu, sakataren ƙungiyar LCDC kariyar matasa. Da safar ƙwaya da shanta da saida ta gaba ɗaya, dole sai an waye ma mutane kai akan ma menene gaba ɗaya illa ƙwaye, tunda yanzu haka wannan kamar wanda ake ta'addanci ko gurare wanda ake fashi da makami, kwaya tana taimakawa sosai a gurin. To wani bai fahimta da haka, gani yake kawai ana saida ta ne dai ana shanta a gari haka, shi ko ta huce duk yanda ake tunani. Safarar miyagun kwayoyi wani babban laifi ne da dokokin Nijar suka tanadi.